lazi yau dan Daudu irin kiyin wadacce musiyaci wulakantacce galabaitacce duk ka galabaita. To labari da dumi-dumi a halin yanzu shine faɗan Murja Ibrahim Kunya da Hassan Makeup ta ɗau wani sabon salo inda aka ga yanzu haka right now Murja Ibrahim Kunya ta fara yin fayafayen bidiyoyi na comedy domin tozarta Hassan Makeup. To baya ga wannan fada da ta barke a kwanakin baya inda Hassan Makeup ya kirarin cewa Murja Ibrahim ta yaudare shi ta cinye masa wasu kuɗaɗensa, amma daga baya ta biya shi, amma har yanzu akwai sauran bashin 130. To daga bisani kuma an ga a kwanakin nan Hassan Makeup da Idris Mai Wushirya sun saka Murja a gaba, wanda yanzu haka Murja ta fara bai da martani inda ta yi comedy da wani abokin aikinta ya saka kayan mata, inda take ta yi cewa Hassan Makeup da Mai Wushirya mutunci kan cewa ai ita babu ruwanta da ɗan Daudu da sauransu. To ma sauraro ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan fayafayen bidiyon sai ku gane wa idonku inda Murja Ibrahim Kunya ta yi wa Hassan Makeup wankin babban bargo, amma kafin nan ku daure ku danna min following. Ai wallahi ya